cikin harsunan afirka gaba ɗaya banda kiswahili babu wanda ke iya gaba da hausa ko kiswahili hakuri zai yi. Masu magana da harshen hausa na asali da masu magana da harshen hausa a matsayin harshen na biyu gare su ba shine harshen uwa ba shine harshen uba ba, gaskiya idan masu adadin wuri muna kai miliyan 500. Mun shekara ta 2020 an ce adadin hausawa da muke da su ne miliyan 150, amma saurara wannan adadin ya yi kure don adadin ya ba hausa matsayin harshe na 11 a duniya, alhali akwai harsuna 7,500 duniya, cikin 7,500 hausa ce ta 11. da ɗaliban suka duba ire-iren su da mu ɗaliban su kuma ga an yi kure. In an bi adadin kwarai yawan hausawan duniya akalla su kai miliyan 300, wanda ke hausa za ta kai matsayin harshen da ake ji na duniya akalla na 3 ko na 4, saboda duk duniya ba ƙarfa da turai babu al'ummar da ke auren mata 4 da yawa irin bahaushe. Kaga ya yi siyon iyali mata, ya yi siyon yaya, ya yi siyon yara. A al'ummar afirka babu al'ummar da ke yawon kasuwanci da harkar abin da kawai sansani kamar hausawa. Wani harin da aka bayar a shekara ta 2020 bata ambaci saudi arabia ba, bata ambaci kasashen turai ba, bata ambaci kasashen larabawa ba, da hausa na can sun yi kakage dai kamar libya, ka je seba, ka je gat na kusan za ka zaɓi larabai lahiyar, ka je maroko, ka je tunis, duk ba sa da su ba. Don haka muna ganin mu adadin hausawa da masu adadi suka bayar cewa akwai bahaushe ko kuma masu magana da harshen hausa miliyan 150 a shekara wajen 5 suka wuce. In an sake bincike masu magana da harshen hausa za su nunka zaka wajen miliyan 300, wanda zai ba hausa darajar harshe na 5 ko na 4 a duniya. Manyan malamanmu masana ba hausawa sun yi magana. Farfesa Hambar Junjo Allah ya gafarta masa, da Farfesa Mahdi Adamu Allah ya gafarta masa, da dan duk dan kulodo don Allah shi musu gafara, da Bube Gado na Niger sun tattauna akan wani ne bahaushe. Ƙarshe a gan cewa yanzu samun bahaushe na asali wanda shi bahaushe ne, dan bahaushe, jikan bahaushe, kama kunnen bahaushe, ta hakusheyin bahaushe, tankada hawin bahaushe, na bahaushe babu shi. Da an samu uba bahaushe kaga ta ce kuma wani shi ba bahaushe bane, saboda auratayya, saboda hausancewa, saboda kaura. Don haka baka cewa yanzu ina bahaushen asali kaman ka je saudiya ka ce ina balarabin asali, sai ka yi ta bida. Don gidan sarautar saudiya kanta yanzu waɗanda ke sarauta ai ba laraba bane, an mutane farisa ne, amma ka harce mu sarkin maka ba balarabi ba. Kaga yanayi an yi tsawo, abu ya nisa. Don haka abin in an hada masu magana da harshen hausa na asali da masu magana da harshen hausa a matsayin harshen na biyu gare su ba shine harshen uwa ba shine harshen uba ba, gaskiya idan masu adadin wuri muna kai miliyan 500. Mai musu haka ya shiga maroko, ya shiga libya,